na subscribe domin samun shirye-shirye makan gari. Mun gode da kulawar ku. Sunana Abati, yaro dan babasa, in na sa makato hannu sai ya kirawo babasa, wai ma mutun da babasa. Eh ba ma ku ci ba. Wallahi sunana ma ko ba yau ba. Ai Allah. Ke ki ko ba ku sunana ma.